FKD me naji kamar kana ta fulani me suka yi? Ai ka san gwadi dan fulani ne wai. Ya sai da shanu sai je ya biya kudin Saudi Arabia. Da ya hau girgin ga bayan dirisikin ikon Allah. Na'am. Yi alwallashi da irin da ta mutanen ƙauye. Ya shiga masallaci ba sallama. Aka zo liban ya zo ya tada sallah ya ji kiran sallah wani iri ya ji murya mai daɗi ya sheka ikon Allah larabawa ke da ma'aiki. Aka zo liban ya jawo aya shikin bakara mai zafi. Liban ya fashe da kuka. Aya ta makale ya ƙara fashewa da kuka ya ƙara jawowa kakakaka kamar tirela za ta shiga kwana. Kawai sai shi kenan. Mutane kowa na masallaci ma mu duka kuka kowa kuka dan fulani ta rikishe. Ya je ya leƙa liman ya ga yana kuka shi ikon Allah a haka akai. Ya zo layi ta biyu ya ce kai nan ma kuma haka akai. Ta uku kai har ƙarshen masallaci ya ce kai an gama. A yau Allah ya bayyana gaskiya. Duk an yi hisabi yau na gani da ido na kowa ya tafi wuta ni kadai ne dan aljanna cikin ikon Allah bari in kira Hurera da Delu. Ce masa an yi hisabi. Ni mugin su din nan mushin mata biyu. Ai mu yan aljanna ne su ma su alwala su shiga da sallama. Ya ce kai Delu daga Najeriya ne yake kira koko daga Saudi Arabia ta shi a kai ne a Saudi Arabia ni kau ina Najeriya mai gida ka manta shi ikon Allah ai ni dan aljanna ne ta shi ta mai gida to ina Delu ta shi gani Hurera fa gani shi to kusa hansa huri to aradun Allah na yau Allah ya bayyana gaskiya an yi hisabi dan wuta ya tafi wuta ni kuma dan aljanna ne ni kadai kawai to kowa kuka yake masallaci ba su da kin ga kauni na hisu karfin imani